Barkamu da wannan lokaci ga labaran duniya a takaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Bayanai na nuni da cewa jirgin ƙasa mai jigila tsakanin jihar Kaduna zuwa Abuja ya jirkice a yankin Asham da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Jirgin dai ya tashi ne daga Abuja da misalin karfe 9:45 na safiyar yau Talata a hanyar sata zuwa Kaduna. Hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta sun nuna yadda taragon jirgin ya faɗi inda jama'a suka rika ƙoƙarin fita domin samun tsira da rayuwarsu. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai babu bayanai a hukumance game da faɗuwar jirgin. Hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasa NEMA ta sanar da cewa akwai yiwuwar samun ambaliya a jihohin Borno da Jigawa da kuma Yobe. Hukumar ta bayyana hakan ne a wani hasashe da ta fitar a shafinta na X. Hukumar ta ce tsawa da ruwan sama matsakaici na iya sauka a wasu sassan arewacin ƙasar nan wadda zai iya haddasa ambaliyar ruwan. NEMA ta bayyana cewa tun safiyar yau Talata an sa ran samun ruwan sama a jihohin Borno, Yobe, Jigawa, Gombe, Jihar Bauchi, Adamawa, Kaduna da kuma Taraba. Hakanan da yamma zuwa dare ana sa ran yawancin jihohin arewa za su ci gaba da samun ruwan sama tare da iska da kuma tsawa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da alƙalman makon farko na mutanen da suka nuna aniyar yin rajistar zaɓe ta yanar gizo wanda suka nuna cewa al'umma ba su fito ba sosai a yankin arewa domin yin rajistar. Cikin alƙalman da hukumar ta fitar dai a jiya Litinin sun nuna cewar jihar Oshun ce ta fi yawan mutanen da suka nuna aniyyar yin rajistar, inda take da yawan mutane 393,269. Jihar Legas ke biye mata da mutum 222,205, sai kuma jihar Ogun mai yawan masu son yin rajistar da mutum 132,823. Hukumar yaƙi da masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta tabbatar da kame wani ƙasurgumin ɗan safarar miyagun ƙwayoyi da masu taimaka masa su 5 waɗanda ake zargi da hannu wajen saka ƙwayoyi a jakunkunan tafiya na wasu mahajjata 3 da yanzu haka ke tsare a hannun mahukuntan Saudiya. Kakakin hukumar Femi Babafemi da shugaban sashen bincike na hukumar Dr. Abdul Ibrahim sun tabbatar da cewa hukumar ta NDLEA ta bayyana sunan kasurgumin ɗan safar da Muhammad Ali Abubakar da aka fi sani da Bello Karama tare da masu taimaka masa su 5 waɗanda dukkaninsu ma'aikata ne a filin sauka da tashi na jiragen sama na Malam Aminu Kano. Hukumar ta tabbatar da yadda 'yan safarar ƙwayoyin su 5 suka sanya ƙwayoyi a jakukkunan matafiyan da ke kan hanyar su ta zuwa Umara a ƙasa mai tsarki, wanda ya kai ga kame su kuma yanzu haka suke hannun mahukuntan Saudiya. Wata kotu a ƙasar Mali ta buƙaci a dakatar da aiwatar da umarnin soke jam'iyyun siyasa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi. Zaman kotun wanda ya gudana a gunduma ta ɗaya da ke birnin Bamako a jiya Litinin na zaman babban nasara ga jam'iyyun da aka dakatar ɗin. Rahotanni sun ce lauyoyin masu ƙara sun gamsu da alƙalan kotun da kuma hujjoji, abin da ya tilasta musu ja da baya. Sai dai a ɗaya ɓangaren alƙalin kotun sun ce ba su da hurumin yanke hukunci kan takaddamar da ke tsakanin jam'iyyun siyasa da ɓangaren zartarwa, yayin da suka tura shari'ar zuwa kotun koli domin yanke hukunci. Ƙasashen Burkina Faso da Mali sun bayyana cewa ba su tura wakilai zuwa taron soji na nahiyar Afirka da ƙasar nan ta shirya a ranar Litinin ba, yayin da alaƙar ƙasashen Sahel da ke ƙarƙashin mulkin soji da kuma makwabtansu na yammacin Afirka ke ci gaba da tsami. Nijar, Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin mulkin soji sun fice daga ƙungiyar ECOWAS a watan Janairu bayan da suka kafa nasu ƙawancen ƙasashen Sahel AES, yayin da suka daɗe suna fafatawa da mayakan jihadi da suka addabi yankin na Sahel. Nijar, wacce mai kula da tsaron ofishin jakadancin ƙasar ya wakilta,
ita ce ƙasa ɗaya tilo ta AES a taron shugabannin hafsoshin tsaron Afirka da aka shirya Abuja, babban birnin ƙasar nan. To labaran kenan da ni Fatima Alkasim Sufyan. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta kan GKD Media da kuma GKD Media _ a Facebook, Instagram, shafin X da kuma TikTok a kowane lokaci da fatan za a kasance cikin ƙoshin lafiya.